Sunana Balaraba Maigama Lere, amma wasu sun fi sani na da Dr. Saudat Lere. An haife ni a Lere, na yi firamare, na yi sakandare, daga baya na zo Kano na yi health technology, na yi diploma. Abin da ya ja hankalina na shiga, sabida yana faɗakarwa sosai. Sabida kaga akwai wani ko wasu da za ga suna yin wasu abubuwa mara kyau, amma idan kana kallon fim ɗin zaka iya ƙaruwa da wasu abubuwa sosai. Abin da ya sa na shiga, to kuma kaga kowa da baiwarsa. Ni ma na shiga domin saboda ina so in bada nawa gudunmawar sosai. Wace rawa kika taka a fim ɗin lokaci? Rawar da na taka a fim ɗin lokaci shine, kaga babana dai ya kore ni a gidan saboda ya hana ni kan aure wani, to kuma wanda zan aura ɗan daba ne. To ƙarshe dai shi mijin nawa kaga an kai shi prison, to shine babana ya kore ni, kuma kaga na ɗan sha wahala sosai a ciki. To abinda dai fim ɗin yake so dai ya nuna irin dai a dinga bin iyaye, da abin da suka ce a yi a daina bijire musu saboda yawan samun matsaloli da ake. Ƙalubale da na samu shine, akwai wani da na dawo daga wajen aiki, to sai na je wajen wani producer ne ko director ne, to da na je sai nake gaya mishi gashi na fara fim lokaci, to sai ɗan yi maganganu, gaskiya ban ji daɗin maganan ba, ya ɗan ɓata min rai, amma kawai sai na danne na share shi, irin dai kamar hassada ne dai kawai gaskiya. Abin da nake so in zama babban jaruma, kuma ya zamto kowa ya yi alfahari da ni gaskiya. Abin da nake so in zama, ya zamto ina taimakawa mutane. Da wani jarumi kika fi son a haɗa ku wajen yin shi? Adam A. Zango. To, a mata kuma fa? Washa. Fata na, me ma ka ce, don Allah ya haƙuri. Action. Menene fatan ki a masana'antar? Fata na Allah ya ɗaukaka ni in zama babban jaruma, kuma in zamto ina taimakawa marayu, saboda ka gani likita ce kuma na san irin matsalolin da ake shiga sosai. Idan Allah ya ɗaukaka ni, insha Allahu zan taimakawa marasa ƙarfi. Insha Allah, kuma zan buɗe foundation ɗina saboda dai a taimakawa mutane. Suna zuwa kamfanin Tijjani Asasi za su same ni, ko Tijjani Asasin ma suka nema, suka ce Balaraba Maigama zai kira ni. Ok, to za a iya samu na kai tsaye ga namba ta 090 32 03 10 02.